inna lillahi wa inna ya ka shigo man gida dubaru la hadin ibn Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzu saboda Allah saboda Adam har ka za mu zuba ido mu kyale wani dan yarinyar sai yanda yake so zai dinga a garin nan saboda kaunar da nake miki na yarda in mutu kirayu shi yanzu da bada muke cewa gida The Giant House of Entertainment, Mashada Investments Nigerian Limited, is back with another giant movie from the gentle giant producer, featuring the Kannywood giant king as Dubarudu in Anwar Dubarudu.